Shahararre fitacce wanda aka fi sani da Nura M Inuwa. Nura M Inuwa tabbas mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Da farko idan ka kasance bako a wannan channel din mai suna Arewa CD ina fata da zaka danna mun kalmar nan ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku musamman wannan ya shafi fitattun mawaƙa wannan tabbas idan suna fitar da waka zaka ji ta ka ji daɗin ta kuma zaka yaba da ita. Fatan za ku mana share din bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da nufi domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku kuma tabbas za ku ji daɗin shi. Na tabbatar da cewa wannan mawaƙi tabbas ina taka rawar gani zashiri inda kana bibiyar shi zaka tabbatar mawaƙi yana taka muhimmiyar rawar gani wacce cancanci a ce an yaba masa kuma an jinjina masa kuma an bashi dukkan wasu award wanda ya kamata a ba kowane fitaccen mawaƙi. Muna fata ku kasance da mu a dukkan wasu fitattun aika namu wanda muke kawo muku a cikin channel din domin ta hakan ne za ku ke samun ingantattun aika fitattu iri daban-daban wannan shafi fitattun mawaƙa kuma wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyo. Shahararre fitacce wanda aka fi sani da Nura M Inuwa. Nura M Inuwa tabbas mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Da farko idan ka kasance bako a wannan channel din mai suna Arewa CD ina fata da zaka danna mun kalmar nan ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku musamman wannan ya shafi fitattun mawaƙa wannan tabbas idan suna fitar da waka zaka ji ta ka ji daɗin ta kuma zaka yaba da ita. Fatan za ku mana share din bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da nufi domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku kuma tabbas za ku ji daɗin shi. Na tabbatar da cewa wannan mawaƙi tabbas ina taka rawar gani zashiri inda kana bibiyar shi zaka tabbatar mawaƙi yana taka muhimmiyar rawar gani wacce cancanci a ce an yaba masa kuma an jinjina masa kuma an bashi dukkan wasu award wanda ya kamata a ba kowane fitaccen mawaƙi. Muna fata ku kasance da mu a dukkan wasu fitattun aika namu wanda muke kawo muku a cikin channel din domin ta hakan ne za ku ke samun ingantattun aika fitattu iri daban-daban wannan shafi fitattun mawaƙa kuma wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyo. Shahararre fitacce wanda aka fi sani da Nura M Inuwa. Nura M Inuwa tabbas mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Da farko idan ka kasance bako a wannan channel din mai suna Arewa CD ina fata da zaka danna mun kalmar nan ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku musamman wannan ya shafi fitattun mawaƙa wannan tabbas idan suna fitar da waka zaka ji ta ka ji daɗin ta kuma zaka yaba da ita. Fatan za ku mana share din bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da nufi domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku kuma tabbas za ku ji daɗin shi. Na tabbatar da cewa wannan mawaƙi tabbas ina taka rawar gani zashiri inda kana bibiyar shi zaka tabbatar mawaƙi yana taka muhimmiyar rawar gani wacce cancanci a ce an yaba masa kuma an jinjina masa kuma an bashi dukkan wasu award wanda ya kamata a ba kowane fitaccen mawaƙi. Muna fata ku kasance da mu a dukkan wasu fitattun aika namu wanda muke kawo muku a cikin channel din domin ta hakan ne za ku ke samun ingantattun aika fitattu iri daban-daban wannan